Assalamu alaikum, barka da warhaka. Ina so in yi magana akan yanda ake samun kyautan kuɗi wanda za ka yi recharging da shi ko ka siyi data a Opay. So, idan ka tashi kullum za ka shiga wajen reward. Bayan mutum ya rajista kenan. So, in ka yi rajista, duk wanda bai yi rajista ba shi da Opay. Zan bar link ɗin a description sai mutum ya yi clicking ya yi rajista. So, idan kana da shi za ka shiga wajen rewards ɗin nan. Kana shiga wajen zai kawo ka gashi nan daily bonus. Gashi nan daily bonus sai ka yi clicking. So, in ka shiga daily bonus za ka yi clicking, sorry. Okay, so yana buɗewa gashi nan. Yanzu gashi nan duk wanda na yi kwanakin nan duka ina wannan. Kuma na daɗe ina yi sosai. Wannan kawai na October ne yake nunawa. So, wataran su ba da naira 10, wataran su ba da naira 5, naira 4, waye haka. So, mutum ya tara sai ya siya wannan da shi. Yanzu gashi nan na yi clicking check in now. Okay, sun ba ni naira 4 gashi nan. So, sai gobe kuma haka yana taruwa. Gashi nan waɗannan duk su ne abubuwan da na daɗe ina yi. Yanzu wannan gashi nan na siyi Airtime da shi. Haka, da yawa ne abun. So, haka mutum zai tayi nan ma gashi na siya. Abun da yawa ne. So, kullum suna ba da wa. Da maimakon mutum kawai ya sa kuɗin shi kuma ya zauna da shi haka baya komai ɗin. Idan mutum yana clicking yana samuwa ina ga yana da kyau. Akan a ce kawai ka yi ba komai kake ba sai dai ka yi transfer ko a tura ma kuɗi ko ka tura. So, ya kamata a ce an mori wannan ɓangaren ma. Masha Allah.